Tofa wata sabuwa yanzu 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Neja, inda suka kashe jama'a da dama, sannan kuma suka yi ma wasu yankan rago, suka kuma ƙona kasuwan gaba ɗaya. Abinda zai baka haushi shine wayannan 'yan bindiga lalle sun addabi mutane, kuma mutane sun rasa yadda za su yi da su, tunda su wayannan 'yan bindiga suna da dama su kawo hare-hare su kashe duk wanda suka ga dama, sannan kuma mutanen gari koya suka yi ƙoƙarin su mallaki makamai domin kuma su tashi su kare kansu, sai ka ga kuma jami'an tsaro sun zo sun kama su, inda za a dinga zargin cewa lalle suna ƙoƙarin su dinga yin ta'addanci ne, wanda kuma kowa ya san cewa yin hakan ba ta'addanci ne ba. Dole ne ka tashi ka kare kanka, domin doka ta addinin musulunci ta ba da dama lalle kowane ɗan ƙasa ya tashi ya kare kansa, sannan kuma doka da ƙasar nan tamu Najeriya shi ma ta ba da dama duk wanda yake ƙoƙarin ya ci mutuncinka lalle ka tashi ka kare kanka. To amma mafi yawanci za ka ga mutanenmu suna ƙoƙari su kare kansu, to amma kuma jami'an tsaro suna mai da hannun agogo baya, wanda ko a kwanakin baya a jihar Katsina akwai mutanenmu da dama wanda suka fara ƙoƙari suna ƙera bindigogi ƙira gida, domin lalle 'yan ta'adda sun matsa musu, suna yawan kawo musu hare-hare domin dai su samu su kare kansu. To amma kuma a ƙarshe sai aka samu wani munafiki inda ya sanar ma jami'an tsaro cewa mutanen suna haɗa makamai wanda suke ƙoƙari su kare kansu, amma kuma a ƙarshe lalle jami'an tsaro inda suka yi samame cikin wannan gari gaba ɗaya duk masu wannan ƙere na wannan makamai a ƙarshe dukkaninsu aka kama su, inda aka ce ana zargin cewa lalle su ma 'yan ta'adda ne, kuma a ƙarshe aka je aka rufe su. Yanzu kowa dai ya ga abin da ya faru a jihar Plateau kwanan nan, inda wasu 'yan ta'adda suka je suka kai hari haka kurin babu gaira babu dalili, inda suka kashe musulmai da dama, sannan kuma suka kashe kiristoci da dama. Da irin wannan ɓarnar da suka yi su musulmai lalle sun dangana sun bar mu Allah, amma kuma a ƙarshe wannan kiristoci suka dinga bin musulmanmu suna kamawa suna kashewa, inda suke cewa lalle suna zargin musulmai su ne suka kai wannan hare-hare, wanda kuma kowane lokaci musulmai suna fitowa suna bayani cewa lalle su ba 'yan ta'adda ne ba, sannan kuma ba su yarda da ta'addanci ba, amma kuma kiristocin nan kwata-kwata ba su yarda da haka ba. Abin da zai baka haushi shine sai gashi kwanan nan kuma lalle gwamnatin Plateau ta sa aka kama wasu mutane da dama, wanda kuma a ƙarshe sai gashi ta fito ta ayyana sunansu a cikin sunan 'yan ta'adda, wanda kuma wayannan mutanen da aka kama cikin su ma har da 'yan agaji, wanda kuma kowa san cewa lalle in dai za ka yi aikin agaji ba za a taɓa ɗaukar ɗan iska ba, sai wanda aka tabbatar cewa mutumin kirki ne, wanda kai ko taba sigari kake sha lalle ba za a ɗauke ka aikin agaji ba. To amma saboda sarran da ake fama da shi, haka gwamnatin Plateau ta fitar da sunayen musulmai wanda suke mutanen kirki ne, tace lalle ana zargin su ta harkar ta'addanci ne, kuma wanda kowa ya san cewa a ƙasar nan tamu Najeriya ba wai shari'a da gwamnati ba, mutum yau ko kuɗi ya fi ka aka ce kuna shari'a da shi, in ka je kotu lalle ba za ka taɓa samun nasara ba. Ba tana ce gwamnatin Plateau guda yanzu a ce lalle tana zargin ka kuma an riga an kama ka, ni na tabbatar ba za ka taɓa fita ba. Ka duba gani duk irin wannan kashe-kashe da arna suke yi wa musulmai a jihar Plateau sama da shekaru 20 lalle ba ta ɗaukar mummunan mataki a kansu ba, su da yake lalle arna ne suke mulki a garin lalle an kyale su. Amma mu kuma za ka ga inda musulman ma suke mulki, za ka ga a nan ɗin ma za ka ga inda arna sun fi mu haka za su dinga kama mu su dinga kashe, sannan kuma za ka ga babu wani mataki da ake ɗauka. Sannan kuma mu musulmi mafi yawanci abin da ke cutar mu shine rashin haɗin kai, ko da lokaci son rai ya riga yayi mana yawa, Allah muke mu ga aibin ɗan uwanmu, to shi ke ja mana irin wannan matsaloli. Amma yanzu kamar yadda kiristoci suka haɗa kansu guri guda, lalle da a ce musulman mu su ma sun yarda sun haɗa kansu guri guda, to Allah ya so ya da dama wasu abubuwan za mu dinga samun sauƙin su. To amma wannan rashin haɗin kai da bamu da shi, kowa Allah yake lalle ya ga wani musifa ya ba ma ɗan uwansa, a ƙarshe kuma ma in jami'an tsaro ne suka kama shi kaga ya fito yana cewa lalle dama shi ne ya laifi kaza, da laifin da ka san mutum yayi da wanda ma ka san kai bai aikata ba, haka za ka fito ka ƙirƙiri sharri kawai domin ka ɓata min suna. Abin da mutanen mu suke yi kenan kowane lokaci, to lalle kuma mutanen mu lalle idan ba su kiyaye aikin munafici ba, to lalle ko ba su gama shan wahala a ƙasar tamu Najeriya ba, domin ko su wayannan 'yan bindigan mafi yawanci munafikai wanda suke zauna cikin gari suke musu infoma duk wani abu da za a kitsa daga nan cikin gari domin a je a yaƙi wancan 'yan bindiga. Wayannan infoma wanda muke tare da su a nan cikin gari lalle za su kira waya su gaya ma 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe za ga 'yan bindigan nan ko da an shirya za a kai musu hari daidai guri kaza, a ƙarshe za ga sun kwashe ina su sun bar wannan guri. Amma daga da aka ce yanzu infoma nan sun daina wannan munafici sun dawo su rike gaskiya, to in Allah ya so ya da za ga cikin sauƙi wayannan 'yan bindigan an yaƙe su ba tare da an sha wahala ba. To amma sai dai hakan yana da matuƙar wahala, tunda mutanen mu ka san duk abin da za su samu kuɗi, to su ba ruwan su, duk abin da za su samu kuɗi sai dai mutunci su zube akan haka. Wani lokaci kuma sai ga in jami'an tsaro sun kama irin wayannan munafikai sai ga sun fito suna ba da haƙuri cewa lalle kuskure ne, ko kuma abin da suka san ba daidai ne ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla. Daga jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar ke nuna cewa ana ta ci gaba da tantance yawan mutanen da wasu 'yan bindiga suka kashe a wani hari da suka kai kasuwar daji da ke karamar hukumar Bargu, inda ake fargabar sun kashe sama da mutum 30 tare da sace wasu da dama. Sai dai kuma hukumomin jihar na cewa suna ci
da ɗaukar matakai domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris. A cewar wani mazaunin yankin, 'yan bindigar sun kai harin ne da yammacin ranar Asabar, inda suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba. Sa'annan suka ƙone kasuwar daji wadda jama'a da dama suka zo domin cin kasuwa. Ba kone kasuwan ne kawai ba, an kama mutane da yawa, yawanci an halbe su, yawanci kuma an kama su ana ta ɗaure su da yagwai, ana tara su guda. Bayan an gama tara su an yanyanke mutane, anan duka gawawakin mutane ne. Har yanzu akwai wasu gawawaki wanda suke a cikin daji, ana faman cinto su ɗaya bayan ɗaya. Kimanin mutum nawa aka kashe? Mun riga mun lissafin gawawaki mun samu 42, amma yanzu kuma rahoto ya zo mana cewa akwai wani gawa wanda aka gano a cikin daji yanzu hakan ga. Shi ma wani ɗan jarida da ke gudanar da bincike kan sha'anin tsaro a yankin ya mun ƙarin bayani kan abin da ya faru. Zakar Adamu Kwantagora, ɗan jarida ne a jihar Niger. Misalin karfe 5 zuwa karfe 6 na yamma a ranar Asabar. Al'umman garin suna cikin gudanar da harkokinsu, kwatsam sai suka ji shigowan babura 70. A waɗannan babura akwai goyo na mutum biyu mutum uku. Sai suka yi kokari suka tattara al'umman garin, sai suka dingi kwantar da su, suna ɗaura wasu, suna masa yankan rago da wuka da adduna. Waɗanda suka yi yunkurin za su gudu suka dingi halbin su. Kimanin mutum nawa aka kashe? Kawo zuwa yanzu an fitar akalla gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu kimanin mutum 42. Bayan sun kona kasuwan kuma suka shiga cikin suka dingirme mutane a cikin gidaje, suna samun gidajen wuta. Ana kokarin ma a ga an tantance tukun gawawwakin na bangaren kiristoci a mika masu, na bangaren musulmai a mika masu. Ita ma hukumar bada agajin gaggawa ta jihar Neja ta bakin wani jami'inta ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana irin gudunmawar da suka kaiwa waɗanda abin ya shafa. Sunana Abdullahi Ahmed Rufiya, Case Officer Niger State Emergency Management Agency. Sun shigo cikin kasuwan suna ɗauke da bindigogi, waɗanda suka riska suka hana musu cerewa da gudu. Wasu suna gudu su halba, wasu kuma a kama su da ransu a ɗaure musu hannuwa baya a yanka su da yuka. To daga ɓangaren ku mutane nawa aka tabbatar sun mutu? Gaskiya akalla mutane ba za su kasa 30 zuwa 40 ba. Waɗanda suka zo cin kasuwa ne, kuma bayan haka sun gama suka kona kasuwan. To kamar wani mataki gwamnati ta ɗauka? Akwai jami'an tsaro da suka shigo wurin farko, kuma an ce wasu za su sake zuwa. A nata ɓangaren rundunar 'yan sandan jihar Neja ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Wasiyu Abiodun ya aike wa BBC ta tabbatar da aukuwar harin. Sanarwar ta ce jami'an tsaro na bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kubutar da mutanen da 'yan bindigar suka sace. Jihar Neja dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, duk da hare-haren da jami'an tsaro ke kaiwa maɓoyarsu da ke cikin dazukan ƙasar a baya-bayan nan. Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma, wasu maharan sun kai hari makarantar sakandaren Fafiri, inda suka sace ɗalibai fiye da 300, ko da yake daga bisani an sako su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.